Assalamu alaikum warahmatullahi da fatan kuna lafiya. So masha Allah. Mutane suna da cewa sun yi claiming Maldorini ɗinsu. So amma sun ga ba su ga coin ɗin ba, an gane ko. So alhamdulillah. Kamar yadda kuke gani a nan ga contract address ɗin na sa muku ta group, an gane ko. So zan yi copy ɗin shi inda za ku tafi kai tsaye cikin MetaMask ɗinku kamar yadda kuka shiga. So bayan kun shiga ga guri da ake ce ma input, an gane ko. Sai ku taɓa nan inda aka ce input sai ku taɓa. So bayan kun taɓa input ga guri da aka ce custom token sai ku taɓa shi. So bayan kun taɓa ga nan sai ku matse ku festa shi a gurin inda kuka kwafo, an gane ko. Sai ku matse sai ku festa. So masha Allah sai ku ɗan jira ɗan jim kaɗan zai ba ku alamar ku taɓa next. So sai ku taɓa kan next kamar yadda kuke gani. So ga shi ya fito ga maldo ɗin ga decimal ɗin shi. Shikenan sai ku ce next. Sai ku taɓa wannan inda aka sa input ɗin nan, an gane ko. So kuna zuwa nan za ku ga ya fito kamar yadda kuka ganawa ya fito haka. A je a yi, Allah ya ba mu sa'a, kowa ya je ya fito da nashi.